fassara. A yanzu ina so kai mun bayanin yanda auratayyarka da matarka take. Muna zaune lafiya ba wata matsala. Yana nufin auratayya. Oh, kana nufin mu'amala aure? Yaya yanayin ku yake? Akalla dai 16. Gaskiya idan na daga take shekewa zan yi. Dila da kar. Na gode. A tsayin wani lokacin? A kowane sati. Dila da kar. Wayo. Kana son haihuwar nan ko baka so? Kwarai kuwa ina son ɗa mana, amma kuma son ɗan na ba shi yake nufin na je na kashe kaina ba. Idan ya kasance kun ɗauki dogon lokaci irin wannan ba ku samu haihuwa ba, sai dai a yi muku ajiyar ƙwayoyin haihuwa. Idan sun girma, sai a ɗiba a sa a cikinta. IVF. To ai mana inda za mu samu. Mr. and Mrs. Batra. Ga mana. Kai ma sunanka Batra? Eh mana. Wow, ni ma haka. Dila da kar. Dila da kar. An samu da. Shi kenan madan ba sai mana ba ma. Kai ba fa namu bane. Nawa? Kanwata da Allah da aka yi wa aure mata haihu. Aikin banza. An ɗan sami matsala ba. Me matsalan? An ɗan samu musanyin ƙwayoyi. Kamar yaya? Wai me yake faruwa ne? Ku min bayani mana. Ku min bayani inda zan gane. Gamma da Allah. Wannan hamagwan kwayoyin haihuwa ta su ya zuba wa matarka. Kai kuma naka ya zuba nan. In ji uban wa. Ya zuba a cikin wannan. Yana nufin hakan na nufin ya canja min da? Ɗanka kuma. Ba ƙwayoyi na bane. Yanzu menene abin yi kenan? Wai kai da kake kira na a wannan lokacin uban menene zan yi ma? Haba dan uwana, kawai fa na kira ka na ji ɗana na cikin matarka yana na lafiya. Ka ji dan yayi giya ni ba dan nawa ne a cikin naka matar ba. Ba zan yadda fasce za su zubar da cikin nan ba. कि तेरे संग यारा अख लड़ने लगी, अख लड़ के आगे बढ़ने लगी. Ga baki ɗaya duk kece kika jawo mana kin dame mu da sai an haihu. Ga shi nan kin cilla ma cakwakiya. Dan cikin nan fa ba naka bane. Dan mu ne. To amma ai ƙwayoyin haihuwar nawa ne. Ni na kwayoyin haihuwar da ke cikin matarka tambaya nake. To wai ta yaya? Ba ƙwayoyin haihuwarsa bane a ciki na ba? Kin ga kenan ɗana ne ai. Mu gama shan wahala cikin sai mu ɗauki dan mu baku. Kai su ne. Wai suwa? Baban wannan mana. Wayo. Ita larura da cikin ya zo mata kenan. Dan fara tusa take yi mai mugun ɗoyi. Ka tashi ka je ka raka ta ban ɗaki mana mai gida. To ya zan yi? Amma na san ɗoyi zai iya sheke ni. Mai ciki! Turo da ƙarfi mana! Yawa! Ya yi kyau, turo! Gadon na fitowa. Yawa sannu ɗan ya fito. Barkan ku dai. Mai ciki! Sabon kamta daga kamfanin Sultan Masabar Wada! Waɗannan masu jajayen kunnuwan ba za su taɓa barin mu san kanmu ba. Matuƙar muna son mu zauna lafiya mu ƙaunaci junanmu, to sai mun kore su daga ƙasarmu. Duk da na san cewa faruwar hakan abu ne mai matuƙar wahala. Domin sun samu karnuka daga cikin mutanen ƙasarmu waɗanda suke taya su haushi. Kuma fa dai ne yaudarar kanku, domin mutanen nan fa sun fi ƙarfin mu ta ko'ina. Ku sani shi yaƙi ba da iya makami kawai ake yin sa ba. Makami abin kare kai ne kawai. Baba, idan na sami irin wannan takobin taka, shikenan a cikin abokaina kowa zai dinga jin tsoro na? Ba haka ba ne ɗana, ba da takobi kawai ake cin nasarar yaƙi ba. Duk yaƙin da kaga an yi nasara to da zuciya aka yi shi. Irin yadda tunaninka yake ɗauka, za ku iya yaƙi da su kuma ku yi nasara. Wanda kuma ni na san hakan ba zai yiwu ba. Yaudarar kanku kuke yi. Amma tabbas kai mahaukaci ne. Kai kuma baban mahaukata ba? Banda hauka, wa zai sai da ahalinsa kuma ga maƙiyansa.
ku jajirce, tabbas nasara tana a tare da mu. Kai matsorata! Tarin sojoji da makaman yaƙi ba sa sawa a yi nasara. Nasara kawai tana zuwa ne ga wanda ya yadda wa kansa cewa ransa ba komai bane kuma zai iya sadaukarwa shi wa kasarsa. Jarumta! Sabon kaftin da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe. Wannan shahararren fim mai suna Jarumta ana kasuwancinsa da dillancinsa a kamfanin GY Movietone. Kada ku sake a baku labari. An ce wai na gaya ma kunjali ne ya turo wannan abin a kawo ma. Kai kaga kunjalin? A'a. Waye ya baka wannan abin? Shi wane ne wannan kunjalin da duk wanda ya je ganinsa sai ya sheke, waɗanda kuma duk suke faɗin labarinsa ba su san a inda yake ba. Masu yawon liƙa hoton ana neman sa ajiyewa suke suna fecewa. Masu yi yaran sun gan shi ma daga nesa suke hango shi. Wani mazafi da yake yin wasan sabunsa a cikin ruwa, ina tunanin to shine kunjali. Har zuwa jini na ƙarshe da zai daga daga jikin wannan jiki na kunjali ba za mu taɓa barin 'yan Portugal su shigo su ƙwace mana ƙasa ba. Babu wanda zai rayu a cikin ku. Za mu yi nasara a wannan yakin. Kunjali! Zakin yaki! Yaki sabon kamta daga kamfanin Sultan masu barbara. Jad! Jahin! Jahin! Ba zai taɓa yiwuwa fa mu kyale tura wannan su ci gaba da mulkanmu ba. Zaluncin nasu yayi yawa. Tiya za su mai da mu tamkar wasu awakai bayan dai abin da suke takamar da shi a ƙasar mu suka sata. Wannan lokaci ne da za mu ƙara da Indiyawa, mu kafa tutar daular mu a garinsu. Kada ku bar sojansu ko da guda ɗaya da rai, ku kashe su da 'ya'yansu da matansu, sannan ku ruguje gidajensu. Wannan yakin ba zai ƙare ba, har sai mun shege ku gabaki ɗaya, bastard! Shut up! Kada ku taɓa tunanin duk yawan sojojin ku zai sa mu ji tsoron ku. Za mu yaƙe ku da ƙarfinmu da zuciyoyinmu har zuwa lokacin da numfashinmu na ƙarshe zai fita. Kai ne ka fito yaƙi domin ka koma gidanka daƙiƙi. Ko kuna so ko ba kwa so, Indiya sai ta zama ƙasa mai zaman kanta. Ko da gabaki ɗaya mu za mu ƙare. Ba mu fito don mu koma ba. Jai Hind!
tutar yanci sabon kaftan da kamfanin sultan masu burbuda. Tabbas idan ka jajirce ka yi haƙuri a rayuwa, komai yawan maƙiyanka kuma komai ƙarfin da suke da shi, za ka yi nasara a kan. Idan na mutu, Vasu, ki murmushi a duk lokacin da kika tunani. Idan har tunanina ya ɗauke miki murmushinki ko ya sa ki kuka, to sam kada ke tunanina. Bayan watanni 7. Sallama dai. Sallama dai. Vasu? Na ji daɗin sake ganin ka bayan lokaci mai tsayi, maraba. Na gode sosai, na gode. Na shirya maka kusurwarka, dawo. Maraba da dawa yan labai. Yawa, na gode fa. Dan wanke samu shiga jami'ar Howard din kuwa? Shawarwarinka sun yi amfani, na gode. Ba ni za ki gode ba, tallafin karatu da ya samu za ki gode wa. Ayya, na gode fa sosai. Madalla. Gashi a ajiye min. Ya ayyuka to? Aiki lafiya kalau. To madalla. Yalla bai je gan. Barka da yalla bai. Ba kawo mun komi ba? Kamar me kenan yalla bai? Kamar dai triticum acetinum, game da zababban trinimum cinnamon, a hurumin A2 beta-lactalbumin da arginine, hada da capsicum fluorescens da carissacarandas.
gurasa da gasa da man shanu da ruwan ɗinyar bengal. Kai gaskiya wannan yayi ya zarce mutane da yawa ya zo nan. Dama dai bai zo ɗin ba. Wasu lokutan da wata rayuwar gara mutuwa tafi. Toxi, Team of Crime and Special Investigations. Ni ne Vasudev Shastri, shugaban tawagar Toxi. Na biyu na Jason Nathan, shugaban fasaha. Rubina Sheikh. Ina nan dawowa! Vasu ka taho, mai gida ya shirya. Yawa, to gani nan. Yallaɓai ka san an kashe duk 'yan tawagata. Ina so ka gaya min dan Allah yaushe ne za a ban sabuwar tawaga, ta yadda zan kama aiki kai tsaye. Ko an baka 300 a yanzu, ba za ka iya gudun mita 30 ba. A haka ne za ka kama bakin aiki, so kake ka ƙara fizge shi daga hannunmu? Malam Joshi, kada ka yi magana haka. Kai haƙuri yallaɓai, wannan ra'ayi na faɗa. Yallaɓai na bar ku lafiya. Ba ta yadda daddan nama da na'ura zai sa ka zamo ɗan baiwa fikira Vasu. A yanzu kana ƙasa, kai kanka ka san hakan ko baka sani ba ne. Malam Joshi, ba lallai na iya gudun mita 30 ba, amma daga nan zan iya saka gudun kilomita 2,982. Haka ne. Wani irin shashanci ne wannan? Me yasa launin zaren maɓallin rigar ka na uku ya kasance shuɗi mai haske madadin shuɗi mai duhu? Me kai ka China? Ni ban je China ba. Bai dai kamata ka je ba, domin ba ta cikin hurumin tawagar ka. Kai ba ni jakata! Yallaɓai mai bada umarni, idan ka auna zaren zaka ga yayi daidai da na masaukin bakin Shuanku. To shi zaren me zai tabbatar? Amma ai passport ya tabbatar da cewa ka je can a matsayin David na tsawon kwanaki 76. China, lamba 42 birnin Huangdao. Yallaɓai gidajen rawar wannan birni sun yi ƙaurin suna a fannin haramtattun makamai da ƙwayoyi. Kuma duk wajen haramtattun makamai akwai 'yan leƙen asiri, inda kuma akwai 'yan leƙen asiri akwai maciya amana. Saboda haka a ƙawanyar Pobandar wacce ta sani a cikin wannan hali da nake ciki, kai ne wanda ka ci amanar mu iye? Yallaɓai, tabbas na je China. Kuma dalili shi dakata. Yallaɓai, daga baya zan maka bayani. Atisayen ya kamata ya zama babban sirri ne. Ya kuma sakatare ya kwabar cikin minti 1 da daƙiƙu 14 ya yi bayani. Shi ne har za ka wani zartar da magana a kaina? Shin yanzu ban sanya shi gudun kilomita 2,982 ba zuwa China? Shashashan banza! Kowa ya Zan ɗauko.
ka gani na gaya maka a halin yanzu ya na ƙasa wa aiki kai haƙuri yalla bai yanzu na yanke cewa ka na ƙasa wa ayyukan da suka shafi hukumomin sirri an sallame ka. Na gaji da yarantarsa. Yalla bai ni yaro ne dole ne yaranta. Ina makarantar kimiyya da fasaha ina rayuwata. Ku ne kuka zo kuna ta jana kuna nuna mun damammaki daban-daban akan na shigo hukumar ro. Yalla bai karshe ka shawo kaina na shiga. Ba kuma nan kishin kasa na shiga ba. Kai ne ka lasa min kishin kasa yalla bai. Kuma yalla bai da baka yi hakan ba. Yanzu ni ne nake bukatar ku. Idan ba za ku tsaya min ba shikenan. Amma ku sani ba wanda ya isa ya hana ni aiki wa ƙasata. Gaba ɗaya anan babu wanda ya isa ya hana ni, har kai ma yalla bai. Ba na buƙatar izinin kowa domin na yi wa ƙasata aiki. Ku ci gaba da kare mukamanku, ni kuma zan kare ƙasar mu. Me yake sa ka jiji da kai ne haka? Me yasa ka zama dan baiwar fikira? Da bakinka ka ce abin da ya kasance a cibiyar makamai ta Ambala ba tsautsayi bane face shiryayyen farmaki wanda wani mai suna MRS ya gudanar ta hanyar amfani da basajar na'ura. Haka ne? Amma muna buƙatar hujja. Hujja zayyananniya. Zuwa yanzu shin ka ba mu wata hujja to? Ina jin ka. Yi magana! Zancen gaskiya? Ta'ammali da kai? Kuskure ne. Kai kuskure ne. Da ban yadda da tunani da kuma kishin ƙuruciya ba. Yallaɓe mai bada shawarar tsaro! Kalla, 1, 2, 3, 4 alburusai 4 daga jikina aka cire su duka. Na biyar din shine ya bi ta nan. Hujja kuke so ba? Alburushin bindigar 9mm Parabellum Glock 19. Dubi zubin sayan labai. Wannan alburushin zai iya huda kowane irin allon garkuwa. Yallaɓe kalli rahoton bayanansa. Waɗannan alburusai a Rasha aka sarrafa su a bisa buƙatar gwamnatin ƙasar India. Yallaɓe guda miliyan 1.5 aka sarrafa wa gwamnatin India. Wannan adadi yana dauke a cikin takardar gwamnatin India. Wata ɗaya bai cika ba da ajiye wannan magana, aka miƙa waɗannan alburusai ga ma'adanar makamai ta Ambala a ranar 6 ga watan Agusta. Ranar 16 ga watan Satumba 2016, waɗannan alburusai sun kone sanadiyar haɗuwar wutar lantarki. Yallaɓe bindigogi 328 ne suka kone. Garkuwar alburushi 899 sun kone. Mutum 15 sun mutu. Alburusai irin wannan miliyan 1.5 sun kone saboda kawai an samu tsautsayin tarzatsar lantarki bisa kuskure. Yallaɓe za a iya amsar wannan a matsayin hujja ko tambaya daga gare ni. Idan har waɗannan alburusai sun ƙone shekara 1.5 da ya wuce, ya aka yi aka harbe da su watanni 7 da suka wuce. Wannan ta isa hujja cewa sacewa aka yi. Kai ka yanke ta cika zayyananniya. Sallama dai. Lambar yabo ce a jin daɗin ka. Ka haɗa hannu da ni a tsagina, ni kuma zan baka zinare daidai da nauyin kyautar. Waɗannan mutane da ke karrama ka a yau, wata rana su ne za su ruguza ka, domin ba sa iya lamuntar mutanen da suka fi su basira. Waɗanda kuka fi kusa da su suka fi matsuwa. Da sa masa na'urar bin diddigi
Nandini, yau Basudev ya kasance a raye ne saboda dagewarki da ƙoƙarinki. Hallau yanzu, ke ce dai zaki ceci rayuwarsa. Kina ji? A duk wani lokaci da ya yi yunkurin kama wani atisaye ko ya je Pobandar, to tabbas za a harbe shi. Sam yanzu sun daina bukata ta. Ni ina bukatar ka. Bayan ni da wani abin da kake bukata ne? Nandini tana da gaskiya. Ban taɓa son wani abu sama da ita ba. Hukumar Ro, atisaye, duk sun faru ne bisa dace. Ni asali na a rayuwata, soyayya nake bukata, sai kuma Mathura. Vrindavan, Bridge, Bihariji da kuma launukan bikin Holi. के तेरी खोज में दर दर भटके खोल दे राधा पट घूंघट के सारा राह लोग बताएं जमुना तट के रूप है तेरा सबसे हटके जो देखे वो रास्ता भटके सारा राह होली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा तू मेरी हम जोली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा सारा विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा तू मेरी हम जोली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा शामों से है बस तेरी बातियां तेरे बिना बेसुआदी रातियां आजा रे अभी जा ये मन तरसे प्रेम के सारे मंत्र रटके तेरी खोज में दर दर भटके खोल दे राधा पट घूंघट के सारा राह लोग बताएं जमुना तट के रूप है तेरा सबसे हटके जो देखे वो रास्ता भटके सारा राह सारा होली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा तू मेरी हम जोली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा प्रेम के सारे मंत्र रटके तेरी खोज में दर दर भटके खोल दे राधा पट घूंघट के सारा राह लोग बताएं जमुना तट के रूप है तेरा सबसे हटके जो देखे वो रास्ता भटके सारा राह होली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा तू मेरी हम जोली विरजमा तुझसे है रंगोली विरजमा Masu da Allah ka taimaka ka gyara min na'urar ofishi na mana. To ka fara siya mata matukar ziyon tukuna. Dan har na tura takardar abin da za a biya ma.
shin me yasa ne duk kuɗin da gwamnati take turowa yake karewa a cikin wannan tumbin naka? Daga ciki ka warewa na'ura mana, ko ba haka ba? Ai wannan tumbin da kake gani shine hatimin ahalin cobi. Wanda yana da mutane wallahi. A wajen kowa ni mutum ne wanda baya da matsala amma mai kiriniya. Sannan a kowane dare nakan yi ta neman iyayena a cikin taurari. Na kasance na rasa mahaifiyata da mahaifina a wata tarzoma. Kaddara ta danka ni a hannun Pujari Baba, shi kuma Pujari Baba ya danka ni a hannun Biharji. Komi ya kasance nawa, kamar yadda na kasance na kowa. Duk da haka, ina jin wata bukata na wani mallaki nawa, ni kadai. Gimbiyata, a bar ƙaunata. Ranata ta farko a makarantar fasaha. Sallama dai, sallama dai. Sallama dai, jinjina ga Ubangiji. Ya kaso mun zabi. Yi hakuri. Gaba dai ka. Kalli wancan malamin majami'an. Ko me ya kawo shi oho? Jinjina ga abun bauta, jinjina. Gaisuwa ta addini dan uwa, jinjina ga abun bauta. Waye wannan? Dagundir kushar haramo sambaleka. Malamin majami'a a nan? Kalle shi fa. Amma fa gaskiya akwai murya. In dai har na samu wacce nake so, kin ga ba sai na nemo malami daga waje ba. Amma ina dubin dariya wallahi. Ya shresu faduma tafa. Wannan shine guguwar da ta yaye mana tantunan mu. Oh, shine wanda a sanadinsa kika zo? Sai bi karo na farko a rayuwarki? Sada pujita. Wannan dai na tabbatar da magudi ya zo na ɗayan nan. Saraswati Bhagavati Rishi Rishi Jaja Apaha. Rina ɓace kirci nake kamar na fasa masa kai wallahi. To, suwaye a cikinku suke ganin cewa da magudi ne na ci jarabawa? Eh? Ke ce? Kai fa, kana da tantama dan uwa? Shin akwai wanda yake da ja ne akan Chan chan chan, taki taki chan chan chan, ai Radha, Radha. Ai kuwa ga inda ake da ja. Ga kuma tu sun yi ja? Kunnuwa su ma haka. Ga kuma jajayen idanuwa fusatattu. Malama na san da kin samu dama? Da kin mun rotse kin fasa min kai. Akasari waɗanda suke irin wannan fusata, waɗanda suka makara wa jirgin ƙasa da minti ɗaya kacal, da waɗanda suka rasa kwangila don ɗori na rufi ɗaya, da kuma waɗanda suka gaza zama na ɗaya a jarabawar makarantar fasaha saboda wani hamago. Nandini Chauhan. Me ma na damu akan matakin ci? Soyayya kawai kake bukata, ko ba haka ba? Tunda maki na da matsayi sosai haka a wajenki, daga maki ɗaya zuwa 10 ke 10 bisa 10 ce. 10. Ni kuma? Ni ne wanda zai zama mazaunin cikin idaninki. Abin ya muku daɗi ba? Abin dariya ko? Abin ya muku daɗi? Dama abin da ya kawo ni nan kenan. Dan san baɗewa kowa kunci da damuwarsa, amma kuma sai gashi ni ake so a jefa a cikin damuwar. Kai? Da. Lalle mai wannan ashe ba saje. Dole wannan soyayya ce. Ai san ba ku gane ba. Ita na da ni ce take so na. Hamagu macuci dan neman mata su kula shi komai yace zai yi wani wa'azi. To ba malamin majami'a bane. Ai sai na sa shi wasan Olympics na kwakwalwa. Wasan Olympics na kwakwalwa? Barka da kowa da kowa, fatan kuna lafiya. Maraba zuwa Olympics na kwakwalwa.
da zakakurin sabbin ɗalibai zan yi. Shin ina Malam Vasudev? Gani nan a nan ai. निहारू सदियां गुजारू मैं पल पल kai ya hadu एक टक निहारू सदियां गुजारू मैं पल पल so Malam Shastri ka shirya wa tambayoyi na zaka amsa su hai ni nan duka biyu ne ni ne tambayar ki kuma ni ne ansar ki ka dauka haka wani abin hadewa kai ka to baran tabka jinjina ga abun bauta jama'a dan Allah ya isa your first question yi magana da Hausa mana hakan yafi dacewa da ke Malam Shastri kai dai baka fahimtar turanci dalla hawo nan to jama'a da Allah tafa hannaye wa na daya a nan wajen akwai ƙwayoyin magani 4 biyu na zazzabi biyu na mura matsalar ita ce girman su nauyin su launin su duk ɗaya ne sai dai biyu na zazzabi ne sauran biyun kuma na mura ta yaya za ka rarrabe su zakakuri in dai akwai kwakwalwa to a yi mana bayani ni zuciya gare na fa ayi kina so ne jama'a ya isa kawai ka amsa tambaya na amsa tambaya a wuce ta dama haka ne tsammani daga gare shi tambaya ta biyu there are 8 balls oh ya haƙuri akwai ƙwallaye guda 8 1 3 5 7 9 11 13 da 15 ka zaɓi 3 daga cikin waɗannan ƙwallaye sannan ka sa su a waɗannan guraba 3 ta yadda idan an tara lambobin da ke jikinsu za su bada 30 abu mai sauƙin gaske 13 11 1 da kuma 5 30 kenan Baba kuna aka ce ba lambobi 3 aka ce Malam Shastri. Tara lambobi 3 masu mara ba za su taɓa bayar da akasin mara ba. Lissafin ba zai yiwu ba. Manta da batun wannan, ni da ke ai za mu yiwu ba? Karalla. Kaso 2 a cikin 100 ne suka iya amsa wannan tambaya. Ke kaɗan ki ce kika haɗa wannan kaso 2. To me zai hana ki amsa? Kun gani jama'a nan na tabbatar muku da cewa ba ta hanyar tsakani da Allah ya zo na ɗaya ba. Cuta yi, satar amsa yayi. Wannan ai mugun nan sata amsa ne. Dama dole sai da haka matsayin makarantu da ake koyarwa da Hausa, makarantu marasa tsari na ƙananun garuruwa da karkara daga irin waɗannan fa yake. Zubin sa kenan. Ku abin bai baku mamaki ba? Kasancewar shine zai zo na ɗaya? A ce ya ci 100 bisa 100? Ta yaya? Malam Shastri, karanta littafin ibada na Bhagavad Gita da addu'o'i sai dai su sa ka zamo malamin majami'a ba injiniya ba. Ba gargajiyan banza. Nandini. Ai kuma baki yi min tambaya ta 3 ba. To ni madadin ta barin miki tambaya 1. Shikenan na zama ba gargajiya dan kawai na iya karatun gargajiya? Dan ina Hausa shikenan bana da wata daraja sai na zama dan birni kenan kawai shine nake da aji idan kuma daga karkara nake shikenan na zama ba gidaje a makarantar fasaha ya kamata a dinga irin wannan maganar a matsayin mu na ɗaliban fasaha na gaskiya akan ilimin kida kawai ya kamata mu dinga magana misali samar da idanun na'ura ga makafi fasahar tuƙayyar sassa duk waɗannan zaka samu burbushin su a littafan ibada amma duba kwa da lokacin wannan ba kwa iya ɗauke fuska daga littafan aji dan a ganin ku da littafin ibada sai dai ka zama malami ba injiniya ba magana ba kuke akan littattafan ibada waɗanda kimiyya da fasaha ne tushen su da kuma rubutun gargajiya wanda gaba ɗayan shi kimiyya da fasaha ne a Jamus kadai ana karantar da shi a makarantu 1200 da jami'o'i 14 makarantun da duk injiniyoyin mu nan sun dauke su a matsayin cibiyoyin injiniyanci shi ke kira gargajiyanci da gidadanci Baban kirkiro na Nakiyar Atom Bomb Robert J. Oppenheimer ranar 16 ga watan Juli 1945 a filin gwajin farko na Nakiyar a Trinity sabuwar Mexico ya ce idan hasken rana 1000 suka fashe a samaniya a lokaci guda zai zama tamkar rahama ce daga mahalicci mai girma ni kuma na zamo mutuwa mai halaka duniyoyi biyu in karanto miki wannan a yaren ibada Carlos Miloka ina san ba amfani domin ba za ki wani gane ba sashen karatun ibada wanda Mr. Robert ya yi amfani da shi daga Bhagavad Gita yake
wanda kuma ya rawaito shi ɗalibin gargajiya ne, makarantar gargajiya wacce take Mathura. Duniya kuma ta san shi da suna Shri Krishna. Mu kuma yan Brijwasi muna karanta masa da suna Kanha. Idan kun dauke mu gidadawa mun yadda hakan ne, kuna ganin mu yan da aje a hakan. Amma mu dai muna alfahari da tarihin mu. Saboda haka domin gamsuwarki, bari mu baki amsoshin waɗannan tambayoyin da ake turawa a WhatsApp. Waɗannan magungunan kowanne zan raba shi gida biyu. In sha rabin sa, kenan zan sha ƙwaya ɗaya na zazzabi ɗaya na mura. Wannan kuma ga ƙwallon farko, ga na biyu, shi kuma na ukun sai a juya shi haka. 30 kenan sai ki kirga in kin iya lissafi. Lalle wannan gayin A zahirance ma wannan ai ba Olympics na kwakwalwa bane. Wannan Olympics na zuciya ne. Kada ki ji komai nan da ni, zan baki mintuna 60, ki yi abin da zuciyarki ta ce. Waye sani sai ki ga na kware miki. Shiru! तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, इश्क जो जरा सा था वो बढ़ गया रे, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, तू जो मेरे संग चलने लगे तो मेरी राहें धड़कने लगे, देखूं जो ना एक पल मैं तुम्हें तो मेरी बाहें तड़पने लगे, इश्क जो जरा सा था वो बढ़ गया रे, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे। हाथों से लकीरें यही कहती है कि जिंदगी जो है मेरी तुझी में अब रहती है, लबों पे लिखी है मेरे दिल की ख्वाहिश, लफ्जों में कैसे मैं बताऊं, एक तुझको ही पाने की खातिर सबसे जुदा मैं हो जाऊं, कल तक मैंने जो भी ख्वाब थे देखे तुझ में वो दिखने लगे, इश्क जो जरा सा था वो बढ़ गया रे, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे। Malam ɗan soyayya, lalle kana da basira sosai, wato ka datse fitilar bada hanya. Kalli ya tsaya ma murmushi yake yi? Yayi ne dama don ya ɓata min, yanzu na rasa jirgi. Ka kama shi. Kai maza sa shi a mota.
Nagode Basu, nagode. Ku za ku iya tafiya. Yallaɓai. Taho Basu. Kawo cinkoson ababen hawa tunani ne mai kyau. Hakan yayi sosai. 'Yan ta'addan sun kasa tserewa, mun kama su. Ai ya zame min jiki yallaɓai cewa dole sai na san mene a duk lokacin da ka kira. Me zai hana ka yi aiki da wannan tunanin naka na daban? Ka shigo hukumar RAW. Bari na gama karatu na tukunna. Karatu da gaske? To shi kenan. Ka gama din. Nandini, zuwa na biyu a makarantar fasaha ba fa karamin al'amari ba ne. Kenan ke gaba ɗaya a rayuwarki? Kada kowa ya zarce ki? Ba zai taɓa yiwuwa ba mama. Ina? Sai dai kawai na fi kowa. Ba su mun fi zaɓin da muke so mu je amma kai baka zaɓa ba. Ina kai kake shirin zuwa? Himalaya. Himalaya. Ya dai Alpha da Beta. Ina Gama take? Gama. Ba ku gane ba ne? Ga da ma wacce kullum tana cikin saba kari. Barka dai Vasudev. Kana da lokaci? Ina da tsada. Amma ke kan gare ki kyauta ne. Zan iya samun mintuna 60? Tun yaushe kika kasance kina kokarin warware wannan lissafin? Watanni 6? Wai me ka dauke ni ne? Rayuwata. Hamako. Kai dai wallahi tsiyarka na da yawa. Kaga gobe jarabawar ƙarshe akwai abin da nake so ka warware min ne. To shikenan zan warware miki matsalar ki. Amma da farko zaki bata waɗannan mintuna 60 din tare da ni. Kuma a yadda nake so a bata su. Yadda kake so kuma? To kamar ya kenan? Ci da ceto za ka yi min? Haka dai kike tunani. Amma ni kuma kokari nake na gama zukata biyu. Shikenan. Lokacinka ya soma yanzu. A cikin daƙiƙu 30 me zaki iya yi ki samu ɗaukaka? Ai kuwa in faɗa ma lallabta maka mari zan tayi a tsakiyar kasuwa har sai ya zama labaran ƙasa. Dan a labarai zaka ga an haska shi. Kina da abin burgewa. In soyayyar ki zaki bayyana daƙiƙu 30 fato. Gare ka? Lokacin ki fa karewa yake yi. Kai Vasudev. A duk lokacin da kake buƙatar gani na, ba zan kasance a wajen ba. Amma fa a cikin zuciyarka, kada ka ɗauka ba na son ka. Da kyau sosai, gwanin burgewa. To ke kuma tambaye ni, ta yani zan nemi ki amshi soyayya ta? Gaya min kawai yanzu, dama ai kai shahararren magananne ne. Kin san irin idanun da nake so kuwa? Sak irin naki. Kin san irin gashin da nake so? Sak irin naki. Ta wace irin zuciya nake so? Tabbas kamar tawo mana. A'a, zuciyata nake so. Saboda ta koma taki tun ranar da na fara ganin ki. Zan bayyana miki wata gaskiya. A zahiri, waɗannan mintuna 60 ɗin ni ke bukata daga gare ki. Zuciyata tana son bayyana wani abu. Idan kin ban izini yanzu, zan bayyana miki. मैंने जानी इश्क की गली बस तेरी आहटें मिली मैंने चाहूँ ना तुझे पर मेरी एक ना चली इश्क में निगाहों को मिलती है बारिशें फिर भी क्यों कर रहा दिल तेरी ख्वाहिश है दिल मेरी ना सुने दिल की मैं ना सुनूं दिल मेरी ना सुने दिल
दिल का मैं क्या करूं दिल मेरी ना सुने दिल की मैं ना सुनूं दिल मेरी ना सुने दिल का मैं क्या करूं लाया कहाँ मुझको ये मोह तेरा रातें ना अब मेरी ना मेरा सवेरा जान लेगा मेरी ये इश्क मेरा इश्क में निगाहों को मिलती है बारिशें फिर भी क्यों कर रहा दिल तेरी ख्वाहिशें दिल मेरी ना सुने दिल की मैं ना सुनूं दिल मेरी ना सुने दिल का मैं क्या करूं Lokacinka ya ƙare. Vasudev mintuna 60 sun ƙare. Ina buƙatar mafitar lissafin. Amma ta yaya? Vasu? Za mu iya shan wani abu domin jinjina abotanmu? Me? Yanzu maganin bacci kika sa masa a cikin abin shansa? Wannan ba daidai bane. Ko ba daidai bane ba mamu ni hakan bai dame ni ba. Shekara 4 yana addaba rayuwata, me laifi dan na addabi rayuwarsa na kwana guda. Shekara 4 fa ina jurar halinsa. Kenan kai akan burinki komai ma zaki iya. Mama kina ta wani magana kamar kashe shi ne, ni fa ba kashe shi nayi ba. Kawai sa shi bacci nayi. Lokacin da zai farfado an gama jarabawa, ni kuma sai in zo ta daya. Jinjina ga abin bauta. Kinan da ni me haka kika zo mana a makare? Ga takardar ki ta jarabawa, maza je ki samu je ki zauna. Wai har ka gama a cikin mintuna 57 kacal? Ya labai gashi. In dai kai ne ba mamaki, ci gaba da dagewa. Halo, Malama Shila. Halo, halo. Malama komai da kika gani yana da makari. Har kwayar da kika samu. Soyayya ce kawai ba ta da makari. Nakan lura da komi. Amma sam ban lura da makircin ki ba. Ashe da gaske ne. Soyayya makauniya ce. Zan iya cewa wani abu? Kina da mai da hankali da jajircewa akan duk wani abu da kike. Idan har zaki iya yin haka akan muradin karatunki. To me kuwa ba za ki iya yi akan soyayyarki ba? Fadawa soyayya da ne da ke ban yi kuskure ba. जिसके प्रेम में
वो नखरे वाली है, राधिका प्यारी है। ओ बातें कराए दे मेरो प्यार, हो मैया करा दे मेरो प्यार। La! Ni ce na zo ta ɗaya fa! Wallahi na ji daɗi kawai na! Kai, amma na ji daɗi fa! Da kyau na taya ki murna. Na gode. Kaya biya daɗi. Ba su def ba. Sunan shi ma baya nan fa. Siririn layi ne tsakanin kaifin basira da shashanci. Ga takardar jarabawa sa da ya miƙa. Waye damu da wani matsayin cin jarabawa? Soyayya kawai kake bukata. Na taya ki murna Nandini. Nandini na taya ki murna. Barka da wannan nasara taki. Kina da mai da hankali da jajircewa akan duk wani abin da kika sa a gaba. Inda ya zaki iya yin haka akan muradin karatunki, to me ba za ki iya yi akan soyayyarki ba. Tsalle ya kamata ki taɓo samaniya, sai dai na ganki cikin kunci ko me yasa ya kamata ki zamto. Me ka ɗauki kanka ne iye? Ji kake kai wani jarumi ne? Ta yadda kai ne zaka yanke me zai faru? Ka zo na ɗaya a duk lokacin da kake bukata? Ka ƙi rubuta jarabawa don wanda kake so ya zo na ɗaya ya zo na ɗaya? Kaga, na san kayi haka ne domin ka fada soyayya. Don baka so na ga kasawa ta. Amma ba su def, ni burina daban ne. Ni kaina ba na ce ba don ban tabbatar ko ina son ka ba. Amma dai na san cewa ina so in kasance tare da kai na wani lokaci. Kafin na tafi zuwa America. Mintuna 60? Za mu cinye tare. Da gaske nake fa. Za mu cinye mintuna 60 tare. Amma sai dai in kina so mu cinye tsawon rayuwa 60 tare. Sai dai za ki bata shekaru 60 nan gaba a tare da ni. Idan za ki so ni kuma ki tsufa tare da ni. Tsalle ya kamata ki yi, ki taɓo samaniya, sai dai na ganki. Da ban tafi America ba, da baka shiga hukumar roba, da haka bai faru ba. Me ya faru? Da na san cewa ɗaukar alburusai a jikina ne zai saki so ni ko? Da tun muna makaranta da na... Kin faɗa min cewa a duk lokacin da na buƙaci na ganki ba za ki kasance a wajen ba. Amma kuma sai ga ki. Me yasa? Ina zuwa. Yalla bai ranjan. दिल का मैं क्या करूं
मैंने छानी इश्क की गली, बस तेरी आहटें मिली। मैंने चाहूं ना तुझे, पर मेरी एक ना चली। इश्क में निगाहों को मिलती है बारिशें, फिर भी क्यों कर रहा दिल तेरी ख्वाहिशें। दिल मेरी ना सुने, दिल की मैं ना सुनूं। दिल मेरी ना सुने, दिल का मैं क्या करूं। गुस्ताख है ये, डरता नहीं पागल बेबाक है ये। है रकीब खुद का ही इत्तेफाक है ये। इश्क में निगाहों को मिलती है बारिशें, फिर भी क्यों कर रहा दिल तेरी ख्वाहिशें। दिल मेरी ना सुने, दिल की मैं ना सुनूं। दिल मेरी ना सुने, दिल का मैं क्या करूं। Taho. Rubina. Tana raye? Fasu! Fasu me kake yi haka? Kai hauka ne Fasu? Fasu! Fasu! Fasu ka dawo! Rubina! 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 Fasu! Fasu! Rubina! Yallaɓai, yau ya ga Rubina, jami'ar tawagarsa ta Toxi. Rubina! Amma yallaɓai ba ta mutu ba? Gaba ɗaya tsoro nake ji, ban san me ke gudana a cikin tunaninsa ba. Alburushin da ya wuce ta wajen kunnensa ya taɓa kokon kansa, saboda haka ya lalata wani sashe na kwakwalwarsa. A sanadiyar haka ya kamu da yanayin tinnitus, ma'ana yadda yake jin ƙara ya ruɓanye sosai da sosai, kuma hakan ya jawo masa ƙarancin daidaito a kwakwalwa. Yau da gobe abin ƙara ta'azzara zai shi, sana kawo shawara a kai shi Amerika. Tuta aka juya sama a ƙasa. Tun daga nesa sosai. Ta yaya aka yi ka lura da hakan, yaro? Da ban yarda da tunani da kuma kishin ƙuruciya ba.
saboda mun damu ne. Da ban yarda da tunani da kuma kishin ƙuruciya ba. An sallame ka. Na riga na faɗa muku ba zai iya taɓuka komai ba yanzu. Basu! Ina buƙatar na ƙarasa aikina. Ina buƙatar na ƙarasa aikina. Ni ban gaza ba. Ni ban gaza ba. Ni ban gaza ba. Ni ban gaza ba. Baya so fa ya tafi American nan. Ni ban ma san ya zan yi ba. Ta ya zan fahimtar da shi cewa hakan dan amfanuwarsa ne? Vasu, lokacin da Nandini ta yanke cewa ba za ta koma ba, akan cewa za ta zauna tare da kai anan ta kula da kai, hakan ya burge ni. Kuma ya burge ni ne saboda 'yata ta kasance ta ba da muhimmanci ga alaka fiye da burinta. Ya kamata ka je America. Komi zai dawo daidai idan ka samu lafiya. Rubina. Minti ɗaya, ɗan bani minti ɗaya da Allah. Vasu, Malam Das yana so ku yi magana. Vasu! Rubina! Rubina! Mu bi shi. Rubina! Rubina! Gashan! Zai shiga wancan gidan mai iskokai. Rubina! Me yasa kike boye min? Ka tuna da wannan? 384? Na tuna da komi. Ta yaya aka yi kika tsira? Amma me yasa baka je ko bandar ba? Waɗancan banzayen da ke hana ni su zaki tambaya. Sun sa dokar da gani da harbi, sannan sun samu bididdigi a nan. Tayu yanzu haka ma suna bin diddigi na. Kada ka damu. Akwai motogatai a nan. Yallaɓai Nathan. Kai ne? Kai ma ga ka? Yallaɓai. Kamar yadda ka samu tserewa, mu ma haka muka tsere. Damu? Za ka iya taɓa muka tabbatar. A raye muke. Muna buƙatar mu kammala aikin mu basu. Basu. Baro, ba IB, ba NSA. Aiki muke a ƙarƙashin Prime Minister kai tsaye. A idan duniya kai an sallame ka, mu kuma mun mutu. Saboda haka shirin shine kai ne zaka aiwatar da komai a gaba, mu kuma muna mara maka baya. Saboda haka atisayen marasa ya kama. Ni fa komai ya isa. An riga an sayi tikitai za mu tafi.
ba za ki iya tserewa bashin da ake bin mu ba. Ba zan iya zuwa ba. To alakar mu fa? Ita ma ai ya kamata ka sauke nauyinta. Ka sani lokacin fa da na tafi America ayyuka sun lullube ni ta yadda bana ma da lokacin da zan yi kewarka. Ka san kuwa ina matukar son aiki na. Fiye da yadda ma kake son naka aikin. Ana haka rana ɗaya waya na samu daga Malam Das ya gaya min halin da kake ciki. Ban iya dakatar da kaina ba. Fasu, ka sani idan wani abu ya same ka, mutuwa zan yi. Na rantse mutuwa zan yi Fasu. Don Allah kada ka kashe ni. Don Allah kada ka kashe ni. Gaji na roƙe ka. Don Allah. Sautin ƙararrawa a majami'a. Murmushin banke Bihari. Komi yana nan yadda yake bayan tafiyarki amma babu sukuni. Ke ce kadai babu. Ke har na fara sarrada ɗin ma. Kawai sai wata rana aka datsa ofishin yanar sashen fikira na sojoji. An samu babban farmakin yana. Zakakurai da yawa sun yi ta aiki a kai. Amma sam suka gagara dakatar da datse kundin da ake ta kai. Hakan ya sa Malam Das ya tuno ni daga nan shine ya kira ni. Wayyo wannan da bai yi ka ba. Basu, yi sauri Basu, yi sauri muna buƙatar ka nan. Zo muna buƙatar ka. Zo ka ga wannan. Duba ka ga. Dole mu dakatar da shi. Ka kare zubin lambobin da sauri maza. Ba za mu iya dakatar da madatsin ba sai mun san dan barsa. Kai wani abu Basu. Wayo jama'a an keta ganuwar mu ta biyar. Me? Wayo Allah, za mu rasa duka kundin Basu kai wani abu mana. Tunanin me kuma kake Basu kai wani abu mana. Dole mu samu hanyar da zamu dakatar da wannan abu. Me kamata a yi ne? Basu ya kamata mu dakatar da shi. Dole mu dakatar da wannan abu Basu. Yalla bai koda mun gano dan basa babu abin da zamu iya yi akai. Me kake nufi? Kalli. Adiresoshin dan ba da yawa. Kuma kowace dan ba sauyawa take bayan kowanne dakika yalla bai. Kasashe 194, birane 4460. Bin diddigin dan basa ba zai yi ba yalla bai. Yanzu ya zamu yalla bai. Ku dakata kawai ina ganin mu kashe na. Ina yin hakan babbar ka tobara ce. Yalla bai, yanzu mun san cewa madatsin ya samu kashi 80 bisa 100 na kundi. To me zai hana mu bashi sauran gaba daya? Wannan wani zancen banza ne. Yalla bai wannan fa ya hauka ce. Kai hauka ne wani abu ne haka. Ba su mai haka kada kai shashanci bana zamu rasa komi ba. Ganuwa ta shida ita ma an keta ta yalla bai. Yanzu haka ana tura masa duka kundin. Ka dakatar da wannan abu. Yalla bai dan Allah kai mishi magana. Me kake yi haka? Yalla bai dan Allah ka dakatar da shi. Zamu rasa dukkanin kundin mu kuma na'urar mu za ta buga yalla bai. Haba. Yin saboda Allah sai ya za yana kallon shi sai ya kawo mana banna. Shikenan ai gashi na'urorin suna mutuwa. Shikenan sai bugawa suke ai ga irin ta nan. Yalla bai yanzu wannan me yazo yi mana kenan. Yalla bai me yasa ka kawo mana wannan? Yalla bai me haka yalla bai? Yanzu gashi nan mun rasa komai yalla bai. Zan iya samun madara? Madara kuma me sanyi nake so. Yalla bai mun rasa ba komai namu. Mun rasa komai yalla bai. Ba wani shashanci ne. Cewa fa ne ka dakatar da kundin. Baka tura ba. Yalla bai gunki Krishna ma fa ya ce a wasu lokutan sai ka bar filin yaki kake cin galaba. Me? Ni san ban gane wannan magana da kake faɗa ba. Yalla bai na'urorin namu suna kunnuwa. Farkawa suke sake yi. Yalla bai dawowa suke yi.
Yalla bai gashi mun dawo kan yana. Mun gode Allah gashi kuma ya ta dawowa kamar yadda yake. Gashi na abubuwa suna ta dawowa. Ganuwa ma ta dawo. Ya kyau ba su. Ha barka fa jama'a. Ku dakata tukunna, ku dakata, ku tsaya. Ba su. Ta ya kai wannan abu? Kunga, mun kasa samun adireshin dan bar madatsin. Amma kuma yana ta ɗebe mana kundi. Shine ni ku na ɓoye ƙwayar cutar na'ura a cikin kundin sannan na tura masa. Oh. To dai a halin yanzu na'urorin shi gaba ɗaya sun buga sannan kuma kundin da ya sata sun goge sun lalace sun kuma ɗaiɗaice. Saboda haka ba abin da zai samu. Da kyau. Wannan ba nawa bane ai, naka ne. Zai baka nutsuwa a cikin zafin kai. Sai kai ta san bada ai. Jinjina ga abin bauta. Kana da ilimin kimiyya da fasaha da kuma na littafan ibada. Kana da ilimi sosai. A matsayinka na baburje dan Bihar, babu wani manunin da zai kai ka iya nuna muhimmancin karatun ibada. To yanzu barin je ga magana kai tsaye. Ka shigo ro. Ni din mara galihun da soyayya ta mai da ni sabanin mutum mai matsaya wanda na kasance a da. Zancen Mirza Galib a ƙarni na 18. Kowa yana shigowa ya fice daga wannan duniya ne saboda wani dalili. Zancen Krishna a cikin Mahabharata a 3137 kan zuwan Isa. Dole da kai wani dalilin da ya sa kai rai. Jinjina ga abin bauta ya laɓe. 16 ga watan Juli 1994 zanga-zangar da aka yi a Matura sanadiyar wacce ka rasa iyayenka. Ƙungiyar ISI ce ta ɗauki nauyi. Ba ka so ka daidaita wannan ƙungiya? Ba ka so ka ga bayanta? Ta ya za a yi ɗaya iya dakatawa bayan jin wannan? Shi ne na shiga ro. Daga nan ina kammala samun horo na hawa aiki gadan-gadan. Na rusa kungiyar ISI da ta baza a India. Cikin haka ne na ci karo da wasu ƙonannun takardu daga ma'ajiyar makamai ta Ambala. A cikin takardun ne na samu wani suna. MRS. Ƙwararren labai MRS. Shugaban ISI na India. Kamar yadda kasashen turai ke amfani da cibiyoyin kira a wasu kasashen, shi ma haka yake amfani da 'yan ta'addan cikin gida. So yake mai da India wata Kashmir din. Makaman gida 'yan ta'addan gida suna zub da jinin gida. Kenan so kake ka ce wutar da ta tashi amma ajiyar makamai ta Ambala wannan gobarar da aka yi ba lantarki ba ce ta janyo atisayen satan makamai ne da MRS ya shirya. Ƙwararren labai magana ta kenan. Za ka iya tabbatar da hakan? Eh labai amma ina buƙatar tawagar da zan yi aiki da ita kuma ina buƙatar iko na musamman. Me yasa Roni mai ba da shawarar tsaron ƙasa ya yarda da ni saboda haka ro ta haɗa sabuwar tawaga. Toxi, Nathan, Rubina, Aman, Rohit, Huja. Zubin tunaninmu da kishinmu ɗaya, haka zalika manufarmu. Basu, a cikin mutane 150 ɗin da ka bamu da ake zargi, mun ware 384. Duk yadda aka yi suke taimakawa MRS. Wasu daga cikinsu jami'ai ne, wasu kuma 'yan siyasa ne, ɗalibi, profesa, kantirai har da masu sai da makamai. Mun samu nasarar gano inda wasu daga cikinsu suke. Sauran sun ɓace mana. Rohit, abu mai sauƙi ne bin diddiginsu. Za su je na'urar cire kuɗi, banki, filin kallon wasa ko gidan rawa. Dole da wata ran za su je ɗaya daga cikin waɗannan. Saboda haka a sa ido akan duka wasu cibiyoyi. Amma me za mu yi akan wannan? Domin suna kawai gare mu. Ba fuska. Da zarar mun fafasa waɗannan 384 za mu iya damƙe MRS a dokance idan muna da hujjoji. Sannan ba a dokance ba idan ba ma da hujja. Amma muna buƙatar mu kwankwatsa su. Amma sai basirar MRS ta wuce tunaninmu. Duk wasu yunkure-yunkure da muka yi sun gaza wajen nuna mana shi. Kai! Haka zalika mun kasa samun hujjar sata
a ma'ajiyar makamai ta Ambala. A wannan ranar Rubina za ta yi aure. Mutum 500 zuwa 600 za su mutu. Wasu yara ne daga Gujarat za su yi aikin. Iyayensu da 'yan uwansu sun mutu. A lokacin zanga-zangar Godra, MRS yana so ya amfani da wannan. Karfe 2 dare za a yi. A gabar jiragen ruwan Pobandar. Zai kasance a wajen domin ba su karfin gwiwa da kuma makamai. Ajan, ka tabbatar da wannan labarin? 100%. Kuma waɗannan su ne makaman da kuke nema. Daga ma'ajiyar makamai ta Ambala aka sace su. Rohit, kai sauri ka sanar da Nathan. Kai kuma ka kira Malam Das. Yanzu mu tafi. To. Banda ne? Wato a wannan lokaci sai hazaƙar Rubina ta ƙara ƙarfafa mu. Mun isa Pobandar a kan lokaci. An so ki kawo kaya. Mu je. Ku dakata nan. Bindigogi ƙasa. Ja baya. Kishin ƙasa babbar radadi ne. Mutane suna sadaukar da ransu ba bakin komi ba. Bacin ranka yana kan daidai. Sannan kawazucin ma yayi daidai. Rayuwa ba bace da kake ba da ita ba. Abace da kake karbewa. Kai? Sake ni kai! Sake ni! Ka dakata kai mana mutunci! Ka dakata kai wata sai! Wasu! Na gaya muku kada ku tsallaka iyaka amma ba ku gane ba.
da mai kuka ribatu da makirshi sun saida mun tawagar ku ta tox an saida mun ku kuma na jikinku ne Wayo, mana mutunci! Ba bisa raɗin kanku kuka zo ba, kawo mun ku aka yi. Kai mutum ne mai zargi sosai. Dama na san sai kai binciken kwakwaf, shi yasa ne shimfiɗar dalma a cikin motocin. Sannan na haska hotunan bindigogi a cikin dalmar. A ƙasan shimfiɗar dalmar kuma na sa kai dakaruna. Ka sani cewa a duniya ba da tsere-tsen hasken da ke iya ratsa dalma. Ba wani babbanin ilimi ba ne, tun a sakandare aka koya min. Hakan ne yasa nake neman ka haɗe da ni. Kyakkyawar dama ce hakan, ka zama yaro na. Zan zamanto. Gaya min, me zan yi? Ya dai basirar ta sake motsawa ne? Ya dai ka tsorata ne? Kana jin cewa za ka iya tserewa ne? Kana jin cewa za ka iya dakatar da ni ne? Za ka iya dakatar da ni ne? Ba tawagar ka ko ina balle ta cece ka. Ayya sannu. Meniyar ka? Idan muka da karfi, za mu iya mallake duniya. To me zai hana ka da watsagi na? Ka miƙo kan kamala. Dama nake baka. Ka daina wannan rashin tunanin domin kai mai kaifin basira ne. Tabbas. Wannan ba wata tantama a kai hakan nake. Da kai wata magana da ake cewa naman yawa a tare da kowane babban mai basira sai ka samu da digon hauka. In ji Aristotle. To ka yi amfani da duka ƙarfinka da kuma duka ƙarfin ƙwaƙwalwarka domin da yaudara ce kaɗai za ka iya kashe ni. Amma baka kada ni. Waye wannan magana? Waye? Vasudev Shastri. Kai kamar bindin kare ne da baya taba daina kadawa. Kalle shi yana kadawa. Kalle shi. Wani ya kawo masa madubi mana. Karen yayi kyakkyawar kallo a fuskarsa. Kai gani kake kai mai kaifin basira ne ko? To shikenan mu yi wani wasa. Ka shirya? Zan ga me yayi ma iyaka. waɗannan masu jajayen kunuwan ba za su taɓa barin mu san kanmu ba. Matuƙar muna son mu zauna lafiya mu ƙaunaci junanmu, to sai mun kore su daga ƙasarmu. Duk da na san cewa faruwar hakan abu ne mai matuƙar wahala, domin sun samu karnuka daga cikin mutanen ƙasarmu waɗanda suke taya su haushi. Kuma fa dai ne yaudarar kanku, domin mutanen nan fa sun fi ƙarfin mu ta ko'ina.
Ku sani shi yaƙi ba da iya makami kawai ake yin sa ba. Makami abin kare kai ne kawai. Baba, idan na sami irin wannan takobin taka, shi kenan a cikin abokaina kowa zai dinga jin tsoro na? Ba haka bane ɗana, ba da takobi kawai ake cin nasarar yaƙi ba. Yaƙin da kaga an yi nasara to da zuciya aka yi shi. Irin yadda tunaninka yake ɗauka, za ku iya yaƙi da su kuma ku yi nasara. Wanda kuma ni na san hakan ba zai yiwu ba. Yaudarar kanku kuke yi. Amma tabbas kai mahaukaci ne. Kai kuma baban mahaukata ba? Banda hauka, wa zai sai da ahalinsa kuma ga maƙiyansa. Ku jajirce, tabbas nasara tana a tare da mu. Kai matsorata! Tarin sojoji da makaman yaƙi ba sa sawa a yi nasara. Nasara kawai tana zuwa ne ga wanda ya yarda wa kansa cewa ransa ba komai bane kuma zai iya sadaukar wa shi wakasarsa. Jarumta! Sabon kaftin da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe. Wannan shahararren fim mai suna Jarumta ana kasuwancinsa da dillancinsa a kamfanin GY Movietone. Kada ku sake a baku labari. Charge! Jai Hind! Jai Hind! Ba zai taɓa yiwuwa fa mu kyale tura wannan su ci gaba da mulkan mu ba. Zaluncin nasu yayi yawa. Tiya za su mai da mu tamkar wasu awakai bayan duk abin da suke takamar da shi a ƙasar mu suka sata. Wannan lokaci ne da za mu ƙara da Indiyawa mu kafa tutar daular mu a garinsu. Kada ku bar sojan su koda guda ɗaya da rai, ku kashe su da 'ya'yansu da matansu sannan ku ruguje gidajensu. Wannan yakin ba zai kare ba har sai mun shege ku gabaki daya. Bastard! Shut up! Kada ku taɓa tunanin duk yawan sojojin ku zai sa mu ji tsoron ku. Za mu yaƙe ku da ƙarfin mu da zuciyoyin mu har zuwa lokacin da numfashin mu na ƙarshe zai fita. Kai ne ka fito yaƙi domin ka koma gidanka daƙiƙi. Ko kuna so ko ba kwa so, Indiya sai ta zama ƙasa mai zaman kanta. Ko da gabaki ɗaya mu za mu ƙare. Ba mu fito don mu koma ba. मैं सींचा गया। जय हिंद! आजादी के लिए मिल के लड़े। जय हिंद! जय हिंद! जय हिंद! जय हिंद! Ƙwatar 'yanci sabon kaftin da kamfanin Sultan masu burbuda. Tabbas idan ka jajirce ka yi haƙuri a rayuwa, komai yawan maƙiyanka, kuma komai ƙarfin da suke da shi, za ka yi nasara a kan. Bayan nishadantar da ku da faranta muku zuciya da muka yi wajen sheke kallon shahararren fim ɗin nan Yaro Mai Giwa. A wannan karan ba mun zo muku da makamancinsa. A salo na bunƙasa da kaiwa makwara a nishadantarwa.
salon kafce ne da yake bayyana jarumta da kuma jajircewar wani namijin giwa. Wai kaɗan ya gya wannan ɗime mai giwa da kake yawo da ita, wai menene sunanta ne? Samanja. Samanja namijin giwa. Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu barbada. yaga ko yara na su yage kayan waɗannan matan. Zubinka ba zai bari ka yaga ba kamar yadda zubinsu ba zai bari su kyale ba. Kowa ya gangame zubinsa ya zanyi to. Yanzu ka gaya min waɗannan 'yan matan da ya kamata jana'izar su a aiwatar da ita cikin tabbatar musu da kima, yau za a keta musu haddi a sanadiyar tuta. Ka ji kunya. Hadda kuma wannan kishin kasar. Kai ku kafta. Kai, ku dakata! Ku bari mana! Kai! Ku dakata! Shi ya fi sauƙi a yi ta yaga tutar wannan ƙasar don a ceci kimar 'ya'yanta mata. Domin ceton kimar ita wannan tutar kuma mu Indiyawa za mu iya mutuwa su miliyoyi kuma mu yayyaga ire-irenku mu yi gutsu-gutsu da ku zuwa miliyoyin sassa. Ina nan dawowa. Ina nan dawowa. Ba za ka dawo ba. Ina nan dawowa. Na gaya miki, dole mutum ya biya bashin da ake binsa. Kuma wannan bashi ne da uwa ƙasa ke bina. Ko bandar zane. Fasi! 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 Fasi ka bude kofa don Allah Fasu! Ka tsaya don Allah Fasu ka tsaya! Nandini, dole sai na je. Domin zama tare da ke cikin sa'ada, dole sai na kammala atisayen MRS. Wannan yaƙi ne tsakanin zuciya da kuma ƙwaƙwalwa. Barka da safiya yan labai. Labari ne mara daɗi. Vasu ya bauɗe, ya nufi po bandar. Ina jin ka Mr. Lingam. Akwai wani sabon bayani ne akan Vasudev Shastri da labari? Yan labai yana da matukar wayo. Ya yi wasa da hankalin kowa, duk ya shammace mu. Kwata-kwata bai zo po bandar ba. Abin da ya faru shine bididdigin da ke jikinsa ya cire, wanda aka dasa masa domin gane ina yake a koda yaushe. Kawai da ya cire, shine ya jefa a cikin jakar Mr. Shetty a tashar jirgin sama ta Lake Tashwip. To ka dai ce yadda aka yi labai, amma gaskiya yin labai ya kasance yana da kaifin basira sosai fa. Rufa min bakin ka anan Lingam. Rufa min baki nace.
wannan shashancin ya isa, kawai ka mai da hankali akan aikinka. Turo mun ɗaukar tsaro ta tashar jirgin saman yanzu nan. To ya labai. Malam Das, ka yi magana da shalilan naka. Idan shi wannan sallamaman ya kira ka to ka gaya masa cewa lallai ya miƙo kansa. Ya aikata babban laifi da ya cire wannan bididdigin. Kaga kenan yanzu ba zai kubuta ba. Mr. Ranjan, abin bai da sauki haka. Me yasa ka ce haka? Kenan ba su Dave Shastri ya fi karfin doka ne? Ina ko kadan. Amma kawazucinsa ya fi. Saboda haka atisayen MRS ya soma. Yanzu kuma maudu'ina na farko shine waɗannan mutane uku da ke ta bibiyata. Iqbal, Mobin, Nagesh. Karnukan farautan ISI, kisan kai 3, fyaɗe 4, tashin bama-bamai 10, maharban kisa. Mun samu ɗangon kusura 45, kuka samu fuskar ice. Yanzu kun gane tsakanin ni da kowa ke bibiyar wani? Waye turo ku? Fadi. Masu kisa ne, babu wani abin da muka sani ba. Na fahimta. A takaice dai baku da muhimmancin da za ku kai ni ga MRS ba? Ba komai, kwa kai min sako. Ina nan dawowa. Yau ne aka tsinci gawawwakin waɗansu mutane waɗanda aka yi wa kisan gilla su 3, kuma shi wanda ya kisan da alamu yana da wani sako da yake so ya isar, domin a goshin kowane daga cikin mutane 3 ya rubuta wata kalma. Baby, na dawo. Ni ma na dawo ai. To ai sai mu soma. Ai an riga an soma yan mata. Zan yi magana da Malam Das a waya. Ba kiran kowa a waya. Ba kuma zuwa ko ina. Za ku kasance a hannuna. Har sai ranar da Vasu ya shiga hannu. Amma sama ai baka da wani yanci da zaka kama mu. Zan iya yin duk abin da na so. Zan iya keta haddin ta ma. Kan me zaka ce haka? Shiru! Tsawon sa'o'i 6 kenan ina yi muku tambaya.
ina basu idan kuna so ku koma gida lecture week to lallai ku gaya min ina shi wani dan banzan yake domin MRS ya dama shi ya shanye. MRS ya dawo yanzu kawai ku zuba ido ku ga abin da zai faru. MRS ya dawo yanzu kawai ku zuba ido ku ga abin da zai faru. Koyi wannan abu ba zai amfani kowa ba. Laifinka ne sai da na ja maka kunne lokacin da na dawo daga lecture week. Mun yi wata haduwar bazata da shi, ai na gaya maka cewa ba mahaukaci bane, yana da basira, amma kai ka rena shi. Ba wai na rena shi bane ya labai. Tun kan ka je lecture week ma na riga na bada kwangilar cewa a sheke shi. Wai waɗannan falalai uku na ISI zancen iska. Yanzu dai ka gaya min me yasa ba a sheke shi ba lokacin da ya doguwar suma? Yalla bai ka sani ne a lokacin? Ni ma na sani ne. A wannan lokacin fa babu wani wanda ya san yana raye. Ga dukanmu ya riga ya mutu. A lokacin ma har na sa an rufe kundinsa. Wancan banzan das duk shi ya tsara bulubulin da ya zo ya bata komi. Shi ne je ya ɓoye shi. Kuma har yanzu ba shi kaɗai bane ba fa. Dole da akwai wani wanda yake mara masa. Mai yiwa ma ro. Mai yiwa. Me yasa na yadda da kai to? A ganinka me yasa na samu ƙarin girma? Faɗa min. Kaga, idan zance ya fita cewar ni ne na gaya wa MRS shirin tawagar Toxico? Me zai faru? Da yawa suna sayar da ruhinsa, shi har da ministoci ma. Ba su? Har da jami'ai ma. Amma kuma ga 'yan ta'adda? Ba su. Yaro, a irin waɗannan abubuwa ba baki ba ne. Wannan kasuwancin siyasa ne. Wannan kuma kasuwancinmu ne masu kishin ƙasa. Mu samsam ba ma yin cinikayya. Sai dai jana'iza. Komi ya zo ƙarshe an gama. Wato kana ji? Shi wani ɗan banzan wato tun sasani yake ta ƙoƙarin yi, yanzu ya mutu shikenan. Magana ta ƙare. Da kyau yanzu kuma za mu ƙarƙare lamarin. Idan har na mutu, sai ka mutu kai ma. Gobe da safe za ka yi karin kumallo da 2 ne, 4, 8, 16, ina sassan gunduwa 32 na Nandini da kuma babarta. Ba zuwa nan ne ka kira ta ba? Ko ba anan kake boye da ita ba? Baka gane ba? To duk abin da take gani ina gani, kuma duk abin da take ji ni ma ina ji. Da kwai ɗauka a gilashin ƙwayar idanta, da kuma sauti a ɗan kunnanta. Zan iya maketa mata haddi. Ka gode wa taurarinka cewa mutane na sun cece ta. Ba don haka ba a ce ka ɗora mata koda yatsa ne? Ba 2 ba, ba 32 ba, ba sassa 32 ba, da na yi gutsu-gutsu da kai zuwa adadin da ba ma wanda zai iya kirgawa. Wannan shine Nandini, soyayya ta ce, ƙaunata. Kana ga zan taɓa ƙyale ta babu wata kariya ne? Na san cewa MRS bai sanar da kai inda yake ba, amma duk da haka zaka iya aika mishi sakona. Kai shiƙar kai. Kai wani kyakkyawan aiki ɗaya a rayuwarka. Maza.
Pujari Baba ya ce makirai su ne ke zamowa sanadiyar mutuwar kansu. Shin wannan kisan kai ne ko kashe kai? Tambayoyin suna da yawa. Wannan yana da alaka da kisan da aka yi a Lakshadweep? Tabbas hakan zai taso da tambayoyi da yawa. Shin ko hukumominmu na tsaron sirri suna da masaniya dangane da kisan minista da kuma babban jami'in tsaro? Wannan tambaya ta taso ne sanadiyar rubutu da aka yi da jinin Buddha a ƙasa cewa let's catch up, ma'ana mu haɗe. Muna buƙatar amsoshi dangane da waɗannan tambayoyi. Hallau an samu wata matsala. Waya ta shigo daga majiyar mu ta Mauritius cewa shugaban ISI ya yi magana da kungiyar ISIS. Ya ce wai sun yi kuskure da suka samu a matsayin wakilansu na India. Yalla bai, tun ba mu gina matsayi ba mun fara rasa shi. Halo barka da dan uwa. Ajiye gaisuwa ka a gefe. Gaya mun kai wata harƙalla da Bilal ne? Kawai daga rasa wasu 'yan ganyaye sai kuma tushen mu ya girgije. Ai kuwa tushe irin naka, karamar matsala ce take jijjige shi. Ba haka bane dan uwa. Zancen jihadin fasaha wanda kamfanin Kan Digital suka yi alkawari ya ake ciki ne, ba kan wannan ka shiga India ba. Kan Digital za su cika alkawarin jihadin fasaha. Yana ɗaukar lokaci kafin a sato lambobi na mutane da ke ajiye a cikin na'urorin hukumomin gwamnati. Ku ba ku san haka bane a magawa? Ka fa iya bakinka. Shiru! Ka bar wannan shegen surutun kamar wani mace. Na tsara wani sabon shiri, za ka kai da zan jijjige fandishan India. Kan Digital za ta yi bikin cika shekara 10. Ku turo kudade. Yaushe kenan ka shirya wannan taron? MC kana ji? Labai. Ka tsara jadawalin manyan baki jajayen wuya. To Labai. Amma za ka sa wani karamin suna guda ɗaya. Zan haɗe da kai. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Ni ce DJ Josh, kuma a wannan dare ina mai muku maraba zuwa bikin cika shekara 10 na kamfanin tsaro mai suna Kant Digital Security. Abokan yau dare ne na nishadi, saboda haka mu sadaukar da shi ga soyayya tare da taku DJ Josh. Dama na sani MRS take zai biyo domin ya ga cewa ya same ni, shi yasa na bari kika zo. Yanzu ki kasance a makale a kusa da ni. Na yi kewar ka sosai fa. Kin cewa ta? Kai ma ka sani ai.